Waalaikumsalam. Halo Bulu. Na? Larabco. Kiliya Sulai. Da fajo. Barka. Barka. Alhamdulillah. Kai wa. Ina mbe. Dab. Kazi wuda wa ani bulu war mai. Ha de. Wa foto shetima malamai da waya dunya. Foto da mai. Non na. Yo da foto da waya din. Dai. Kan dugo ne mana. Yake ba Allah. Wani da wurin ne. Allah. Allah. Na. Canji ba tu shayi yake fandaro. Yangala. Shetima malamai kakari yaran du. Ya mu rugi ya kamshano. Kurare. Tare do. Ya mu rugi ya kamshano da bani. Ya mu linge awala ora kina kunjawa bana. Yone ya mu da nya ya kya da ya mu da andiya sari. Yangala. Yangala. Ya mu ne na ya. Assalamu alaikum. Ya mu. Ya mu. Ai bulu. Na da kliya. Kuya. Natin ne me natin ni kitana da dela da. Gashi. Da kliya mu. Yo. Da kliya. Ya da dakrewa. Barka. Alhamdulillah. Barka. Ya mu. Da ba to. Ya mu. Barka. Ya mu. Alhamdulillah. Barka. Ya krewa tulai. Ya mu. Na iro akere. Ya mu gure Yo na ndai. de. Roko yanyire. Ya mu. Na. Awa dinan. Ah. Su naira bin tu sha mai wuracin nan. Ya mu ne ni ga ya. Hata shi tima malamai rasha yake ba shi tima rawa. Bai ya mu ne da kuke na ko. Algole sheruwe. Alnam kurare zuwa. Ya mu rawa. Chama sha. Chama Bare mangara. sha chama. Chama shi matiro da jin mare. Yo. Wanda fato kakari an. Ah. Kuma nan muna wati da maka kare. Kusa tudur fato an. Ganya ma zai samu masu alwariya. Ganya da kuma zunnumiya kuma su dai. Ganya ka kare fadin. Ganya zun tam gazunnumiya divino har bakwai. Ana yin siya. Ya mu alwa bi ade fun mare. Wanda yo wanda kuma ro a wanzu ngirin zula be. Ngirin zula lejin na shur bakwai din. Ya mu ade yarja. Ya mu aiki da yiwa ne. Wanda ai shi ka kai ka kare dai da gozi suna lar da dai gozi suna ne. Fiya har tollo jakman. Ya mu ya kace ce. Yalla shi ma malama yawa ai furum. Koko. Chama muradi na gana mbe. Ai muradin do. Wala kwari isa ya biya, pandiro isa ya biya. Mana fari za ya yi dale zai. Hati ana ka kale muradin gana. Yo ngala zauro. Wanda ya din. Nyoro gunde fanilo. Tunda agwai sheti maka kariyar isuma da alai su dia tikin miniki. Agwai ka kari tikin miniki suro bulalar da borno yana shiti long duma. Alai su dia na da fon kwada kinshe mai faton nafsuna ma nya takcin. Kinshe tokkol miya faton nafsuna ma cha takcin. Ya mu. Nan Ukazi ka ke na o. dalilo dalla falma ya nan kado kirma wana ma har kirma baranzu kakari tun ku kaudeu a wuro ganar njam surayar ganar kawanzu deu suloni yo awa suran njam surayar din moshidin du embei falma ya apin du suran kara nanzu to se so hurram du so samman njam surayar din yo ku kaudeu ganar falma ya sadi me akwar salara sudin salara sudiya ale sudiya ai soto mozo ampalandia suru ya lanzo liwali isa sha liwali zaya dai we ale tidia same war nyanyi zakakin Ya mu waya wuro nera mewa wuta lafiya rini waje kam ji ba mai. Biya divino mla enje zaitun mla enje karwadi mla enje yamin maya waran je Ya mu kuna da yi ba. gilla ade bara da ni aka wadwani yamba de aka wasarin da sai suran ago iso sarin ade dwani yamba fera ma ba mara da ngal tana alis dia lewu ya kan nyiri le de Chile. ako le no wala Chile de. yo dai le no Ya mu nyiri de. Ya mu Chile. yo dai ngala dai So ta ya wa. le no Gai kwalle. Gai mate. Ya mu de. kuso yawa ngala kuso to am kula na yake no yo sunan duniya har ko wande